Notification suna ɗaukar hankali, ka dakatar da su a wayarka saboda kar su dinga ɗauke maka hankali. Idan kana son ka yi wannan abu, ka biyo ni cikin bidiyon nan ba tare da ɓata lokaci ba in nuna muku. Ka tsayar da wannan notification ɗin. Ana yawan yi maka notification da yawa akan wayarka. Ana yawan yi maka notification da yawa akan wayarka, kai kuma wannan notification ɗin yana damun ka. Idan ka jawo saman wayanka za ka ga notification yana damun ka, ba ka son shi. To yanzu zan nuna maka yadda za ka yi. Sai ka duba application ɗin da ake yawan yi maka notification ba ka so. Yanzu ni zan gwada muku da Google Chrome na zan taba. Idan ka danne shi na sakan 2 ya wadatar. Ka danne shi na sakan 2, to ga wani guri nan da aka rubuta app info, sai ka taba app info. Idan ka taba app info zai kawo ka cikin wannan gurin. To kar ka taba ko ina, sai ka taba gurin da aka saka notification, gashi nan anan shine na farko. Sai ka taba notification. Idan ka taba notification gashi nan duka notification a kunne suke. Idan baka son notification din nan sai ka danna wannan gurin da aka saka allow notification, zaka ga duka sauran su ma sun bace. To yanzu a wayarka ba za a dinga yawan yi maka notification. Akwai wanda za ka ga Chrome suna yawan turo masa irin notification na batsa a saman wannan ɗinsa. Idan ya jawo saman nan gurin zai dinga ganin ana sako masa gasu nan anan da yawa za ka gani, wanda in wani ya gani sai ya dauka kai mutumin banza ne. Haka wannan shine haka wanda za a dinga turo maka notification din da har na batsa ma za su iya dinga turo maka wanda ba shine ya kamata ba. Nagode. Za ka iya ka bar shi a haka, shine wannan. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora irin wayannan na dabarun yadda za ka kula da wayarka. Nagode.